Abubakar da Bola Ahmad Tinubu dukkaninsu musulmi ne, amma tsakani da Allah dukkaninsu rubabbin musulmi ne. In ka ji wani na kewaye-kewaye na gyara, Atiku Abubakar tallele na yaka gyara. In ka ji wani na kewaye-kewayen gyara, Ahmad Tinubu tallele na shi ka gyara. Don haka ƴan jari hujja su sun katsai san mu ne ƴan takara. Su wane ne ƴan jari hujja? Gwamnonin Arewa. Gwamnonin Arewa, kuma wallahi duk sanda kun ka koma cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dade da bayani. Akwai hadisin Abi Musa Al-Ash'ari, Imam Al-Bukhari da Imam Muslim dukkanin su sun fitar da hadisin. Hadisi ne ingantacce. Abu Musa Al-Ash'ari yace, dani da wasu mutane guda biyu, ƴan uwan ɗiyan dan uwan mahaifina, mun ka shiga wurin manzon Allah. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, ya manzon Allah, ka jiɗinta ni shugabanci cikin abinda Allah ya baka na shugabanci. Gudan na jin ɗaya ya ce haka, shi ma sai ya kwaɗi haka. Kusan abinda ya kwaru, sai manzon Allah ya ce, inna wallahi la nuwalli hadha al'amala ahadan sa'alahu aw harisa alayhi. Rantsuwa manzon Allah yi, ya ce, inna wallahi, mu ina rantsuwa da Allah, la nuwalli hadha al'amala ahadan sa'alahu, na rance da Allah duk wanda ya roƙi wannan shugabanci ba mu sa shi. In ji manzon Allah. Me yasa manzo Allah ya rantsuwa? Manzo Allah ko ya yi rantsuwa ko bai yi rantsuwa ba, sahabbai za su yadda. Amma Annabi na rantsuwa na don ya ja hankalin sahabbai, ya gwada musu, duk wanda kun ka gani yana bi dan mulki idanu ruhe, wallahi kakku goya mai baya, kakku zabe shi. Don ko kun zabe shi, ba abin da zai yi in ba kai ne ba. Bai damu da addinin ku ba, bai damu da rayuwar ku ba, bai damu da matsalolin ku ba. Inna wallahi la nuwalli hadha al'amala ahadan sa'alahu aw harisa alayhi. Manzo Allah ce, ko ya nuna kwaɗai ne tsakanin ku da Allah wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya nuna na mai tace kamar ya mutu game da mulkin Najeriya, ko bai nuna ba? Tsakaninku da Allah Bola Ahmad Tinubu ya nuna mai tace kwaɗai ne kamar ya mutu ga mulkin Najeriya, ko bai nuna ba? To kun san abin da zai baku mamaki, shine yanzu ba wanda ake son aka da girma ne sai malamai. Kun san dalili? Yanzu ba wanda ake son a ba talla Atiku Abubakar da Bola Ahmad Tinubu in ba malamai ba. Kun san abin da ake so? Duk wani wanda ke magana arewacin Najeriya girma ne ya faɗi na malamai ɗaya saura, wallahi malamai dole sai kun yi a hankali. Yan demokuraɗiyya sun suka su kada mutuncin ku. Kun san yadda za a yi a kada mutuncin malamai? Saboda shekarun baya, musamman zaɓen da ya gabata, sai kaɗan ne cikin malaman Najeriya wanda bai hau mimbari yayi maganganu akan Atiku Abubakar ba. Wannan gaskiya ne ko ƙarya ne? Duk wata kalima da bata da kyau sai da an ka faɗa gare shi, ba mutumin kirki na ba, ba adali na ba, burguna kazana, kayi maganganu. Yanzu kuma ga naira ana son a baka ka tallata shi don a yi ma abin da ake kira ilzami. Don haka son aka yi abu da ma mutane cewa kai tataccen maƙaryaci haki. Don kai kacewa ne ba mutumin kirki na ba. Yanzu kuma ya an kai ka dawo kace, ko dai can farko ƙarya ta kai mai, ko ko tuba na yayi. Wannan ya kamata mutane su lura. Ku bari in yi muku ishara, tsakaninku da Allah mun samu matsaloli arewacin Najeriya, ko ba mu samu ba? An samu kashin mutane Zamfara, ko ba a samu ba? An samu Kaduna, ko ba a samu ba? An samu Sokoto, ko ba a samu ba? An samu Maiduguri, ko ba a samu ba? Katsina haka, Neja haka, Kebbi haka, duk wanda ya san inda Atiku Abubakar ya taɓa kai tallafi ko da na naira 20, na ƙalubalance shi hito ya nuna muna. Al'ummar wata ba, al'ummar manzon Allah ta ba, ƴan uwa ne na musulmi ko ba ƴan uwa ne ba? Saboda kun mai da mutane da kwanya ta kifaye, yanzu za ku zuwa ku ce ai Alhaji Atiku Abubakar, a'a sai mu ce kai dai ɗan naira ta hi Allah kake, aljihunka na kakawa kamfe. Bola Ahmad Tinubu, kudancin Najeriya, an kashe al'umma arewa kudancin Najeriya ko ba a kashe ba? An kashe Legas ko ba a kashe ba? An kashe Ibadan ko ba a kashe ba? An kashe Anambra ko ba a kashe ba? Akwa Ibom an kashe ko ba a kashe ba? Duk wanda ya san inda Bola Tinubu ya taɓa magana game da wata matsala ta musulmin arewa da sun ka taɓa samu ko da so guda, na ƙalubalance shi ya kawo. Akwai? Akwai? To don Allah ba mu da hankali. Saboda haka ku yi sabunta ƙuri'ar ku, ku kiyaye ta. Wallahi duk wanda za ka zaɓe, ka tabbatar da kana iya faɗa ma Allah dalilin da yasa ka zaɓe shi. ƴan jari hujja, yanzu kana tsammanin waɗanda sun ka zo sun ka raba ma dalagat dalolin nerori? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta mana ishara a cikin hadisai, kana tsammanin su zo su kare lafiyarka, su kare mutuncinka, su kare addininka? Waɗannan gaba ɗan su babu mai kishin addini cikinsu, babu mai kishin al'umma cikinsu. Ko akwai wani mai kishin al'umma cikinsu? Duk bala'in da ya same mu babu ruwan waɗannan mutanen. Mu abinda muka roƙo Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka. Ga wasu nan ƴan jari hujja sun kawo muna, ya Allah ka gwada ikonka, ka kare su duka, ka ɗauko muna wani wanda ba a tsammani ya ciɗi Najeriya, ka bashi Najeriya bi ƙuduratika wa izzatika ya arhamar rahimin. Allah na iya wannan ko ba ya iyawa? Allah na iya kare Atiku Abubakar ko bai iyawa? Yana iya kare Bola Ahmad Tinubu ko bai iyawa? Ya Allah ka jaye muna su, ka kawo muna wasu. Amin.